Sadiku ne mai yabon tsatsanku ne, a ya tsokar jinin nabi kamar ki ba a yi ta ba. Alima Sadiku ne mai yabon tsatsanku ne, a ya tsokar jinin nabi kamar ki ba a yi ta ba. Kira sa'ilin da na fito, duk da ban sane ka ba, haka ban gano ka ba, kuma ban baro ka ba, ka dayanta kaliki a yau da gobe can gaba. Gwargwadon salatuka a yi wa annabin Ali, mai Abubakar goni, Usman ka sanda ni, Umaru kure sani a duk gaba ɗayan su ka ban gano kamar su ba. Alima Sadiku ne mai yaban tsatsanku ne, a ya tsokar jinin nabi kamar ki ba a yi ta ba. Shehana Tijani Shehu martabar ku tai daban, Diyali Kamuli Gausu mai gidan Ali, a rasumi alin Ali, Sharu da Shehu Salisu baitukan ku nan gaba. Zan kira bar yabo, salam alaiki arufa, kunki ni na rankofa, kai ni canki mun tufa, a ya wasila ɗanki ne mai yaban ki tayi ba. Alima Sadiku ne mai yaban tsatsanku ne, a ya tsokar jinin nabi kamar ki ba a yi ta ba. Da baituka na zo gare ki yar gidan mujita ba irin su o'o ba, duniya suke biya, sun baro su tayi ba, su turtuwar su sai da ku a jaddada wa 'yan uba. Waɗansu sun daina yabo domin su tara dukiya, mai yabo ga aliya ya wuce wa shan wuya, a lahira da duniya wadatuwar mu ummace mun tsaya ga sayi ba. Alima Sadiku ne mai yaban tsatsanku ne, a ya tsokar jinin nabi kamar ki ba a yi ta ba. Ki bani tabbaci akan ki so nake waya, na jaddada wa zuciya da'iman sharifiya, cikin jiki da jijiya mu rayu umma sai da ku zuciya tana yaba. Jininsa har kama kuna kama, idan ka dubi Faduma zaka ce suna kama, ta ce suna kama, a zahiri kina cikinsa wane ɗaya rarraba, ban gano kamar ki ba. Rijalu mun jazabci kanki, yaushe ne gaman mu ne, ibiga ta citta ne, yau da safiyar ta ne, ko da yammacin ta ne, mu rayu babu tabbaci a radu ban yanke zato ba. Zan gano ki ko a can ko cikin baki ama, in ziyarci Hashima sai na doka sallama, cikin sufa ta laluma na ce salam alaiki saida, ban gano kamar ki ba. Alima Sadiku ne mai yaban tsatsanku ne, a ya tsokar jinin nabi kamar ki ba a yi ta ba. Kai kira ga mai yaban Batulu sake yi wa abida, ka jaddada wa shuhada su dinga sai mujahida, da'iman ga wahida, ba da komai da suke da shi gare ta sahiba. Shehu Salisu malami abun yabo, ya ce mu nemi ilimi, mu yabo ga kamuli, mu nemi sana'a mu yi, aran mu zuciyar kafas ban baro Madina ba. Alima Sadiku ne mai yaban tsatsanku ne, a ya tsokar jinin nabi kamar ki ba a yi ta ba. Kungiya ta ummula sanai ne ta kamar Sadiku ce, daira ga Zara ce, dairar Habibu ce, daira ga Shehu ce, akwai masoyanta ciki a dawwamar ya rabba.
cikin takwai Jamilu Yola sha'iri, ɗan uwa Habibuna, Ahmadi Jamiluna, Maliki Aliyuna, mai Amjadu da Zainaba, ayyukan ku nan gaba. Alima Sadiku ne, mai yaban zaton ku ne, a yatsokar jinin Nabi kamar ki ba ayyata ba. Zara wai mu bar yabo a nahiyar su ba yabo, sun fake da kungiyar na daura ba su san yabo. Kar mu kara majalisi ko tufar wani anisi, tsara zuciyar mu ce, tsara garkuwar mu ce, tsara tanadin mu ce, tsara suturar mu ce, tsara jallabin mu ce, tsara dafayin mu ce, tsara tarrakin mu ce. Alima Sadiku ne, mai yaban tsatsan ku ne, a yatsokar jinin Nabi kamar ki ba